mind your mind, don't you? I want my mind. Ah, you mind. Narin, China, one me, I am good, lad, and China, one me, I will look. Ah, your collection of Anyala to have been banned and bring it up. Ha! Yadam, I'm aware of you, Maro, whether I'm a Isa Solora, Tautaja, and they am doing a thing to say, Russia. Would you know when I be am for the Mitra and say, Rukin? What one day added our elaborate in your Rukin? Mama had a bull, yes. Wanya ada ina valin namni kullum cin na budula da kata kantana shara bati bati da kata ko mangui mangui mana ne gulle kutu mana ar kuro yari mi cin na samir samir yari ma wure girtum gorum gila latkin bol melme wa junction boy ko limi akam me kwale dana ni rawu la gunge bane wadde wura bike mi karwa da wannan makati hiri ni mana mai ida hamzu ju koro shara ami ya ah bu mangum yar wuro na ngai gullam bulzukuna gura ya gullam du klik ka mala kamla bula da furajin mare tunda ni dili zu bula furata ka beda ko to me wale sharabi ne shi din a wusha rafita ide su cin na fadi dai ya gullu kungina len nono ma wale su goyi cin na bula mari ala suru gina bina yarim ti ma wao a gonde yari a wade shara gaja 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 gonde cin na bula mari ala yake fi din cin na ala kau man dai kunna arin wurin dortu min din Ah, shara da sannum ginan maro wannan ma sendi mai kozen ma uza da za su lare. Ah, ala nan ka. Are. Yo. Are sendi mai kozen ma soru. Solori. Bi amana da da nan kama kirnin bawo. Ko a wari. Wuri su zo nan goyi. Nan goyi wurba. Tu da da. Kila bula are in tiru da gina are. Bula fura. Budula are suriya kwaljin ba. Yo kantana da ku she kurun bukina. San maso. She kantana ya kurun bukina. Kantana ya fusten. Budula zan abu biya rumin adam mana tu kai nalan ausarin baba. Kantana da binne ba kausu baro tiran zuba fato fato randa zan ada ko je abiyan dare sari amma assalamu alaikum gila askin gina fajara a askin gina wai don a tungi askin gina mana ila gode a gona alhamdulillah gila zo bangan magala kullum mas mana a gila gila sai tu cha a ara koi mara yanzu dan me na ile mai rambe karawa lai lai da da kaman dai rambe din chone adala be ma kamet dan alan nan kadara cha dala be o mai samram din